Fatima Gidiya. Ban guje ki ba, ban kuma ki ba, idan kika bar ni Fatima ina za na kwana. Ban guje ki ba, ban kuma ki ba, idan kika bar ni Fatima ina za na kwana. Da ke zara wallahi ba na ci zara ruwan sha na daina sha zara tunanin ki ya cika min ruhina shi ke mantar da ni komai na amince da ke rike sirrina me zan na sha yabo bebi na ceto ki yo ganin fashina rashin mai sona ki yarda da niya amince da niya idan kika ini zara ina zana kwana. Oh oh Fatima masoyinki ne Adam. Me yasa Fatima wai baki suna bauta nake miki kika kyale ni rana na saki inuwa karkashin zuciya na nai miki gini cikin ta dan so da kauna ban ki ba ya kika ni ban guje ki ba karki guje ni na so ki zara ni ma ki so ni ban ji ba to karki kini in akwai abin da ya sani gaba san ki ne ina da muradi a zuciya na ki ne rashin bacci na me ana shi ya zo san ki ne me yasa nake rama na tabbata san ki ne Fatima karki da waɗi na raina na so ki gudan jini na raina wajen bacci kullum da ke nake fama ya zan yi da so in samu kaina sauki halitta ne cikin jikina hakika kin zama kaddara na an jarrabe ni da ke Fatima da gaske nake san ki so da Fatima walan wala ta